الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ولا عدوان إلا على الظالمين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله ‘yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan rana wato alhamis wacce ɗaya ce daga cikin ranaku wanda an san mun saba gabatar da karatuttuka cikin wannan aji namu wato yau za mu tashi a jazmul fi'il mudari bayan jiya mun yi magana kan nasbul fi'il mudari yau za mu tashi kan jazmul fi'il mudari yawa idan mun ce nasbul fi'il mudari muna nufin sa mai fataha shi yasa tun a farko da muka fara irabi ba mu ce mabniyun ba sai muka ce mai marfu'un kaga sabanin fi'ili madi mun ce mabniyun al fatih sabanin fi'ili amr mun ce mabniyun al sukun amma shi fa mun ce kawai marfu'un bid damma ne yana ce marfu'un bid dammi me yake maka nufi ana canza ta kenan fa ba ginin ya bace ita za iya canzawa shi yasa can baya kun ga mun yi nasbu mun sa mai fataha yau kuma sa mai magana kan abin da ake ce mu al jazmu idan mun ce jazmul fi'il mudari wato shine a duk lokacin da muka samu fi'ili mudari'i ya biyo bayan harfofi kamar haka na farko akwai lam Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim lam yalid makalla kalmar yalid asalin shi yalidu ne asalin shi menene wato yalidu shine asalin fi'ilin yalidu amma me yasa ya zama yalid saboda lam kinan lam din nan ta daure shi ina fata an gane yawwa wannan kenan akwai kuma lam ko akwai me la da ce me la a'budu ma ta'buduna akala kalmar la a'budu ka gani la a'budu a'bud an gani dalu ya samu sukun asalin shi a'budu me yasa ya zama a'bud sakamakon la kenan da lam da la sai kuma harfi na ƙarshe wanda aka wa littafin shine in an gane ko a can Qur'ani ana ce me a'udhu billahi samii'il alim in yasrik faqad saraka akhul lahu min qabl ko fa sarra yusuf nafsi wa lam yubda lahu can cikin soci yusuf in kaga yasriqo me yasa ya zama yasriq da sukun saboda zuwan in asalin shi yasriqu ne ya zama yasriq ne sakamakon in ashe kenan da in wato da la da lam in dai suka rako fili mudari to wannan fili mudarin in dai ba ginanne bane to za mu sa mai sukun shi ne ma'anar jazm din kenan sa mai sukun an gane ko yanzu ka ganin lam za mu ce mata harfu jazmin yalid sai mu ce fi'ilun mudari'un majzumun bilam iyakar take